ga kamala dini shagon mada bora uban na ka gida riga doka buta gida riga doka ya shiga maka gaba kar da magana ai shida jami'a auce dan banza a turmi na farko kenan dogon dage a jami'a auce dan banza dogon dage jami'a auce dan banza dogon dage zana wuce dan maza dogon dage zana wuce dan maza dogon dage ya kai sha wana waye tara ko da kai da sabu 10,000 da asaba ma kai ta la ilaha illallah dan ba wayar ga ya kare ya bige shi wallahi wallahi dan ba ya kare dan ba kude bagwa ramadan dan ba kude bagwa ramadan ada banang ada banang daw dan ba kude bagwa ramadan dan ba kude bagwa ramadan ga dabban nan ta ɗau lauya bagwar ramadan ɗan bakudi bagwar ramadan garba ramadan ɗan bakudi bagwar ramadan bagwar ramadan bakudi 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 Bravo! Shakwasi! Time.
saka da bana taka cibi na farko tsakanin Bago Autan Mamma da Shagon Kosilaye. Shagon Kosilaye Bago Autan Mamma. Bago Autan Mamma Shagon Kosilaye. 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 Bada bana taka kai tsaye daga nan Marbanyanya a cikin ruwa wannan dambo ake Shagon Kosilaye Bago Autan Mamma. Shagon Kosilaye Bago Autan Mamma. Bada bana Shagon Kosilaye Bago Autan Mamma. Shagon Kosilaye Bago Autan Mamma. Kosi Bago Autan Mamma. Ada mana? Ada mana? A yanzu babu wanda ya buga. Bago Autan Mamma. Haka sauka. Da mana? Ada mana? Bago Autan Mamma Shagon Kosi. Har yanzu dai ana tsoro a wannan dabban. Babu wanda ya fito wani. Kadan manawa. Bago Autan Mamma. Shagon Kosi. Bago Autan Mamma. Shagon Kosi. Da an dawo. Shagon Kosi. Da mana. Bago Autan Mamma. Bago Autan Mamma. Ana ta tsoro a wannan damban. Wannan